'yan jarida ne mu kuma raba da zuwa wannan taro na bayan jawabin bayan taro da aka yi a lokacin da aka yi taro na majalisar zartarwa ta jihar Kano. Kamar da kuka sani, yau Alhamis 18 ga watan 4 2024, wanda daidai da watan tara na Shawwal na shekara ta 1445 bayan hijira manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda aka saba, an zauna tun safe a ƙarshen shugaban wannan majalisa tamu mai girma gwamnatin jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, kuma an sadar da waɗannan ƙudure-ƙudure domin ci gaba da aika da aka ƙudura za a yi wa al'ummar jihar Kano. Na farko, majalisa ta amince da ci gaba da gini da kuma gyara akwai wajen yin sarrafa magunguna da sauran kuma kayan abubuwan asibiti da ake yi a kwanar Madobi, a kwanar Kwankwaso a can hanyar Madobi, wanda ma'aikatar lafiya ta nema kuma majalisa ta amince da a kashe kuɗi naira miliyan 409,378,439 da kobo 66. Na biyu, majalisa ta amince da a ci gaba da faɗaɗa shimfiɗa wato bututun ruwa da ta ɓangaren Na'ibawa ta Eastern Bypass, wato da unguwa uku da wajen awaki. Ita kuma wannan ma'aikatar ruwa ta kawo wannan bukata, majalisa ta sahale a kashe kuɗi naira miliyan 153. Na uku, abin da aka zartar shine cewa akwai tsari da aka yi na harkar ba da ruwa wanda aka yi masa taken abba gida-gida ba da ruwa na shekara 2024, wanda wuce ma ma'aikatar ruwa ce ta kawo. An sa da aka kashe naira miliyan 319,308,407 da kobo 82. Abu na hudu shine an amince a biya kuɗi da aka yi amfani da sinadarai na tace ruwa na watan Nuwamba da Disamba da kuma Janairu, wanda shi ma ma'aikatar ruwa ce ta kawo. An sai wannan abubuwa za a biya. An sa hale za a kashe naira miliyan 387. Na biyar, an amince a biya kuɗi da aka siya, wato siya da aka yi na shinkafa da aka yi mai karamin buhu keji 25, wanda aka sai buhu 120,000 aka raba wato akwatunan zaɓe 11,222, musamman goshin karewa azumin nan, wanda an kama kuɗi ya kama da aka amince biliyan 3 da miliyan 960. Na shida shine a amince a sai motoci 30, wato a cike da na shinkafa mai manyan buhuna na keji 50, shi kuma akan kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 188. Na bakwai shine akwai kuɗi da aka amince na ƙarasa babban ofis, wato Architectural Building na jami'ar Yusuf Mai Tamasile, wanda ma'aikatar ayyuka ta kawo. Shi ma amince a kashe naira miliyan 387,127,277 da kobo 88. Na takwas, shi ma an amince za a gina wato ofisoshin ba kotuna na magistrate wato a duk faɗin jihohi, a duk faɗin jiha, wato local government ko ina za a gina, wanda suke nan kuma za a gyara su. Shi kuma amince za a kashe kuɗi na miliyan 586,540,577 da kobo 73. Na tara, akwai titi da aka fara tun lokacin gwamnati mai girma tsohon gwamnati Rabi Musa Kwankwaso na kilomita 5, wanda gwamnatin baya ta zo bata ci gaba da su ba. Yanzu an zo wannan gwamnati ta mai girma Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin cewa duk sai an gama su. Dama duk shi ya fara su, yana matsayin kwamishina na ayyuka.
yanzu akwai nawarawa da za a ci gaba da shi sai an gama shi, an ware kudi naira miliyan 47,686,605 da kobo 33. akwai masallacin juma'a da aka amince a gina, kuma shi ma ginin ya yi nisa a jido nan wajen rijiyar gwangwan. Shi kuma an ware kudi, majalisa ta amince da naira miliyan 69,408,517 da kowa 76. Sannan akwai wuta da sa ta sola a unguwar ayagi da kuma makotanta, tun da an sa a wuri ɗaya sai makotan ma za su zama cewa sun amfana. An ware kudi naira miliyan 63,334,700. na 12 akwai shi ma wannan aiki da muka yi magana baya irinsa na kilomita 5, akwai na ungogo, shi ma ya daɗe ana so a ƙarasa shi, kuma da ake so a ƙarasa dukansu. Yanzu shi ma an ware masa kuɗi naira biliyan 1 da miliyan 315 da 70 naira biliyan 1 da miliyan 315 da 754 da 324 da kobo 22. Sai na 13 sai maganar gyara hanyar madobi a gadon madobi. Kowa ya santa yadda tana bukatar gyara, domin in ba gyara ba ga damuna ta taho. Sannan kuma da wannan titi da shi ma ya da shi na bukatar a ci gaba da shi. To shi na madobi ya kai yako, ya kai kafin yi wa yaƙi. Sannan kuma daga yako zuwa kiru, a kan yako zuwa kiru, shi kuma an ware, an amince a kashe kudi na biliyan 10 da miliyan 699 da 873 da 60 da kuma kobo 40. Sai na 14 akwai gyara za a yi na sakatare Audu Bako, wanda ta kunshi ma'aikatu da yawa, kuma an daɗe ba a yi gyaran ta ba, su ba ta buƙatar gyara. Ma'aikatar injiniyoyi na ma'aikatar ayyuka an tura sun je sun duduba, kuma sun zo, kuma shi ya kawo bukata da a gyara wannan wurin aiki na ma'aikata, wanda shi ne sakatare ma'aikata ta jihar Kano, Audu Bako Secretariat. An ware kuɗi, an amince a kashi naira miliyan 853,157 da 462 da kobo 42. Sai na 15 shi ne akwai kwangila da aka bayar, an amince za a yi gina, majalisa ta amince za a gina titi, za a faɗaɗa shi, titin da ya taso daga nan round ɗin Government House zuwa ta kan Lodge Road zuwa kan round ɗin Allo Avenue har zuwa round ɗin Daula, za a faɗaɗa shi a ƙaramar hukumar Nasarawa. Wannan an ware kuɗi na biliyan 2 da miliyan 644 da 865 da 384 da kobo 44. Sai na 16 akwai shi ma wannan titi mai mahimmanci kwarai, kuma da bukatar gyara, wato da taso na Kura, Kubaraci, Madobi, ta hanyar Madobi, wanda kuma akwai gada ita ma muhimmiya da ta karye, da lalle ana so a yi kokari a gyara ta saboda towar damuna. Ita ma bukata ce daga ma'aikatar ayyuka da gidaje, wanda kuma majalisa a yau karkashin mai girma gwamna ta amince a kashe kudi naira biliyan 11 da miliyan 976 da 727 da 228 da kobo 30. Wato yau gaba ɗaya jimla abin da majalisa ta amince a yi amfani da su domin inganta rayuwar al'ummar jihar Kano, kuma a gina wannan hanyoyi za su zama sun taimaka tattalin arziki, shine cewa akwai za a kashe na biliyan 35 da miliyan 61 da 43 da 986 da kobo 26. Kuma kamar yadda al'umma suka sani cewa an ba da kwangila na gina manyan gadoji na sama da na ƙasa a titin Tal'udu, junction ɗin Tal'udu da kuma ɗan Agundi. To da abin da ya sa a fara ba dama shi ana ce gwamna ya ce kada a rufe hanyoyi sai an fito da inda mutane za su zama cewa sun samu walwala.
so ga kwamishina dama kuma ya zo, so yanzu mutanen works sun fito da hanyoyi a shirye suke, kuma ana ta gaya al'umma cewa za a rufe wannan hanyoyi yanzu, za a fara aiki. Abin da gwamnati ke bukata shi mutane a ba da haɗin kai, a yi haƙuri. Dole ne abin da aka saba sai wani ya ji ba daɗi, amma wani ɗan takaitacce ne, wato kuma ciwo ne, in ka sha maganin ba daɗi amma kuma ka warke za ka ga cewa ka sami alhamdulillah. So in wannan ɗan takaitacce ne kuma dai za a gyara dai sai an ɗayan samu wani inconvenience din. Abin dai ga mai girma kwamishinan ayyuka da gidaje injiniya Marwan Ahmed zai yi bayani akan wannan ayyuka muhimmai. Yanda mai girma kwamishinan yada labarai ya bayani, yau ma'aikatar ayyuka da gidaje ta sanar a rediyo kusan kwana uku ana sanarwa cewa yau za a rufe titin Muhammad Abdullahi Wase, daidai gudun za a fara aiki na katafariyar gadan nan ta shataletaren tal'udu. Tun kwanakin baya da aka bada aikin, muna ta kokarin mu fitar da hanyoyi wanda za su rage cinkoso da kuma sauƙaƙa sufuri a nan inda ake aiki. A bisa haka muka yi kokari muka zagaye inda ake aikin, aka fitar da hanyoyi wanda suka hada titin Muhammad Abdullahi Wase da titin Aminu Kano Way. To wannan titina mun yi su ne a yanayi yanda inda ka bullo za ka samu inda za ka bulla ka wuce ba tare da ka doshi wannan guri da ake aiki ba. Muna tunanin insha Allah nan da kwana biyu za a zo a fara huda turakai na wannan gada insha Allah. Haka kuma muna fatan cikin wannan ƙarshen wannan sati za mu rufe titin BUK Road don shi ma mu fara aiki na gadar na Agundi. Shi ma nan mun yi ƙoƙari an fitar da hanyoyi wanda masu tuka mota za su bi don a rage samun cinkoso a hanyar. Saboda muna tsammanin za a samu motoci masu yawa a wannan hanyar, shi sa mun yi shi wannan hanyoyi hawa-hawa wanda ko da nan ya cika za ka bi kuma ka bi wata hanyar da aka ƙara buɗa. A bisa haka muke roƙon mutanen jihar Kano da su yi ƙoƙari su ba mu haɗin kai akan wannan ayyuka, kuma muna godiya akan yadda ake ba wannan gwamnati haɗin kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.